sai ya ga maka cikin ya ga maka fa sai ya shi kenan sai aka kama ai Aliyu ya ce ai shi ina zai ba shiga gidan dama ba shi lafiya ma saboda da wani lafiya ana kan sami da an gani dama ko me ya tsara ya sama mama ta kuma shi ko shi Aliyu da wanda aiki an yarda da shi ko da ya shiga kudi na Alhaji wane ne ya dauko yaron Alhaji Aliyu ne ya shiga cikin kofa da yaron ya fito wa ya zo ya kai shi kabala cikin ba kai shi akai ba yaron ne kasuwa ne zai kashe shi a halamu a hannunku da haka jiya wata baka labari kasan me ya faru ni na haje gida in kashi in dawo to sai da mun kashi bayan Aliyu yana jin to kan in je kashi in dawo sai Aliyu shi dauki yaron sai ya ganga da shi sai ku samu suka gan shi samun layin mu sai ya ga je je can gidi sai ko da wannan ba so da ina Aliyu sai ai ya ganga da musko kawai na muga da gudu ce saboda idan yace a idan ya aka ya baka kashi yaran nan to so annan su sun gan shi dole za a yi a tare daga baya sai na fita da gudu na jin bugun gashi ba na hawo mashin na tafi kabala sai aje a kulle sai na buɗe layin ni kuma lamun ba ku to shiga na daga ba kowa na ji layin kashi hawa sai aka ce mu ai wannan kashi baya ya je na riya wajen abokin shi ya wasan shi Shaibu sai ce to sai na ƙara to ina komawa layin kawai daga sai wannan Aliyu ce kai sai ya riga ya tafi yana kai me nake cewa to kin me yasa ka dauka kuma kana ji an ce kusa man gidan malam ladan ya kanka sai aka ce shi tambaye shi da yamma ya kanka me yasa ka dauka sai ce ai Allah ban fala shi ko an tambaye shi zai ce shi ne sai to shi kenan sai na taho aka fara su biya ana tambaya sai Aliyu ni dai ba so aka dauki yaran nan yau ba saboda kaga sun kusan tashi ni ga mahauka muka je kuɗi a cikin gidan ka dauka kuɗi ko da 10,000 ne misali yaran nan Aliyu shi Aliyu ya ce wajen lamiya mai 10,000 ya yi yaran kishi ne ya shi fati alƙawarin 20,000 ya musu kayan wani yaro zai kawo mai kuɗi shi yasa yake so a kawo yaran nan wai ɗaya sai ce mun tun ce yanzu kai na ƙasa na sanar za a ba mu sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200,000 na ce kai yanzu Aliyu a ba mu 200,000 to ai dole za a gane in aka muna kashe a layi sai ce shi ina gwan shi kuma me za a yi ai ba zai gaya ba in ce to shi kenan Aliyu sai muka wuce to sai zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice aka ce baban yaran nan baban mashkur aka ce aka ce a yago ya ɓace ya dawo da suka samu ana ta bincike alayi ana ta duba kwangwaye sai Aliyu ya ce ma kai sai wa alban da su gama su yi su wannan sai ce to shi kenan to shi Aliyu kana ji to an gama wannan gaba ɗaya yanzu misali wane ne ya kawo wannan catfire line wanda ya baka dama ne kashi kaya zuwa layin wajen mashi wajen imanin mashi kasan daman layin su mashi daman wannan ita sana'a kuna zuwa ne daman a dauka ya ka jin nan daman ni daman sana'a wannan sana'a ban taɓa yi su wannan kawai amma shi catfire yana sana'a ya a fashi shi gaskiya ke ɗaukan kayan mutane ke ta sani Allah in su shi da wasan yi ko a ɓoye yana yi saboda wani magana ma da cika suna gaya mana sai ce mu yara ne ko zan yi sauran da yan gaskiya bai so yana gaya mana wata magana wannan sirrin ma an suna yi sai ce to tashin wuce ba zai gaya a gaban mu ba to shi ne da dama jiya kuma a gida ka kwana jiya a gida kwana a ina ka kwana na je wannan ne a junction kwana a junction yau da safe ka koma gida to gaskiya ai na koma gida a gidan na so shi Abdurrahman ya san ka kwana wajen shi Abdurrahman da ma ya san na kwana a cikin gaskiya shi ma ya rufe asan me faru ne aka kama ni ma wani Abdurrahman to ina ga ne wani Abdurrahman wannan Abdurrahman da aka kama kasan me zama ni aka kama yanzu kai mama mu ce ta zo kai gaskiya ba abin da zai faru da ni ina farayi da suka zo gidan Alhaji bello kuwa alhamdulillah sannan farayin Aliyu ne da yake mun ya sauka kuɗi kana ji a gidan to ni kuma su wane ne kawai ba wani ba ina gaya ma ne ga burin ma ƙarya ba ai tana cewa ai ko su wane ne suka zo wajen Alhaji ni amfani da wannan sakan da aka yi so Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji bello ce ai wannan sakan ba ni mun ga kana ji sai ce ya ce dan Allah abu sai ce wallahi sai ce ai ba ka ga yanzu zamu dinga tsaron kuma membobin mu da aka yi suwa ne sani da Allah ne wannan kace na yana sau ina maƙarya na ga yamma da abu da kan din inda na sani zan baka amsa wallahi wannan kuma ba san shi zai ka taba sata ina daukan waya koyoyi wayan mutane dan da ni abin da ma da yake cikin tsana ba inda nake kuma shi to kuma ni tun da iyaye na to sai da magani da me kuka taba dauka ashi sani da Allah waya nake dauko ina dauko gobe sai bashi sai siya yanzu ina za mu gama shi an shiga rubuci da na kira shi sai in ce mai ina da lambar shi ina kana mashatan ka ina lambar shi ina kana mashatan ka ana ga mu ga mu gaskiya da abin to yanzu da mashi da wane ne mashi wanda nake ba kafsidan wanda dai kuke harkar sata da ya ce kuma da ke da mun gaba da shi kawai shi yanzu yana to shi ba hagu fa billahi ba hagu
gaskiya shi mai amma tsakanin Allah mun ta dauka da shi wai da shi in bashi abu ko yaje sai da mu to shi ma tun da muka samu matsala shi ya mun ya cuce zan ce shi kenan ai wa da wa kuke siyan ma kamar wani ya gaskiya waya nake dauka